shaguna hagu da dama ana ta cinkushe shi, ana ta ragewa, jama'a suna karuwa, ana ta zuba kuɗi. Mu da muka zo lokacin da muka yi gwamnati shekara 8, ai ba mu je mun ɗebi wani kwar gidan sarki ko masallaci ko na abu wannan. Mu muka ba da kuɗi duk local government ɗin da suke jihar Kano su je ma su gyara masallatansu, su je su gina masallatan juma'a, a gyara masallatan hamsin salawati ta kuɗin gwamnati, duk muka yi wannan. Amma yanzu kaga ai inda abubuwan ya kasance, muka je muka ɗauki irin su kwankwasiya ɗin nan, gona ce ai, muka ɗauki amana, muka ɗauki bandirawo, muka ɗauki ɗanladi nasidi, muka ɗauki ibrahim kunya, muka ɗauki zawaciki, duk wa'annan gurare ne wanda aka ƙirƙiro su aka zo aka. Kuma yanzu bayan Allah ya yarda gwamnatin jihar Kano za ta haɗa kai da wa'anda suke harkar gine-gine a samu gurare masu kyau masu daraja da yi gine-gine irin wa'anda muke gani na ƙasashen duniya. Yanzu ba hawa ɗaya ne, yanzu a mai da shi hawa kasa, a gyara shi inda yake kamar inda muke gani a ƙasashen duniya, a zo Kano a yi sha'awa. Mu hana mutanen mu tafiya Saudi Arabia ko su je Ingila ko su je America su dawo suna ta zagi iya mutane shugabannin musulmi kaza ga inda shugabanci yake nan, kuma duk za mu iya, kuma shugaba bai da wata asara, hasali ma sai nasara da riba da zai samu in ya zo ya gyara rayuwar al'ummarsa. A ƙarshe excellency, an daɗin kwamishonin nan wasu masu ganin sun cancanta zama kwamishoni ba su gan su ba, ko mabiya suna kira kuma kwamishin irin wannan, sannan kuma na farko dai mu tsarinmu na kwankwasiya ba muna yi ne lallai sai ka samu mukami ko ka samu kuɗi, muna yi ne a matsayin kishi. Amma mun sani idan aka kafa gwamnati dole sai ka ɗauko wanda za su taya gwamna aiki da sauransu. Gwamna zai tsaya yi tunani wanda ya dace a ta asali. A cikin tunanin nan kar mutum mai man da kar jama'a su manta akwai rabo. In Allah ya sa mutum zai wannan abu ba yadda za ka shi ba gwamnan sai ya sa wani karshen tawon kashi gari yatsa ya aka na shigo da wani, Allah ya sa zai yi. Saboda haka babu yadda za ka, ko mutane ba su da haƙuri, rashin haƙuri ne. Waɗansu suna nan, wani har zazzaɓi aka ce ya wani ba shi haƙuri ake yi, wani har zuwa ake kai waye ce da kai zai baka. Ni ma gwamna fulashi kafin ya faɗa yi min fulashi na gani na ga sunaye cewa daga wanda yake gani, na ce wallahi sun yi duk wani ba da da a kan dukkan wa'anda ɗauki kansu su kai wani matsayi wanda watakila ba nan Allah ya kai su ko mutane ba su ga wannan matsayin nasu ba, ko mutane su ko kwamishinonin hana zuba a gaba ba, ai akwai raguwa. Ka ji daya na biyu su mukami yayi nawa. Ni yanzu nan kana ta cewa za a bani mukami, kana jin an bani mukami ba zan ɗau Kano ba, kai kana can kana mashashara an ɗauke ba ɗauke ka ba, da kai mun baka ne dan tafi da kai Abuja, kai baka sani ba, ko ba sai an zo an gaya maka kai ka yi haƙuri zan kai ka Abuja. Ai ba haka tsarin mu ba, tsarin mu shine ka yi haƙuri, ana nan ana tafiya. Kai ba za ka zo ka gaya mun cewar wai kai ne ka fi kowa aiki a karamar hukuma, tunda mu ne alƙalan aiko, mu ne muke ganin wane, kai baka san wane me yayi da daddare me yayi da ranar da baka nan ina yaje da sauransu ba. Sai mutane su yi haƙuri, in kai haƙuri kana nan abubuwa za su taso. Har yanzu mukaman da aka bayar ai ka gan ka kwatanta su da yawan mukama, haka yan kaɗan aka daɗa har yanzu.